Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Kai dai kada ka manta in yau ne farkon zo ka wannan channel din ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. To masoya Sani Ahmad da masoya Isa Ayagi da masoya Auta MG Boy, a yau shirin namu zai tattauna ne akan waɗannan mawaka guda biyu wanda kuka gani mun sa muku a screen. Auta MG Boy ne da Isa Ayagi. To masoya Auta MG Boy da masoya Isa Ayagi, yau ma zuwa muku kai da wannan shirin wanda ku sani da waye gwaninka. Muna so wanda shirin yake nuna mana waka domin ka ware wanne ne fi iya waka kuma wane gwaninka, wanne ne fi burge ka a cikin mawakan da muka nuna muku. To masoya wayannan channel din ta mai albarka, yau dai shirin namu tattauna ne akan wayannan mawaka guda biyu, Auta MG Boy da Isa Ayagi. To masoya Auta MG Boy da masoya Isa Ayagi, muna so ku ware mana da Isa Ayagi da Auta MG Boy wanne ne yafi yin wakar soyayya har a ji ta ma a ji daɗin ta. To muna jiran ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo, ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ku tsakanin wayannan mawaka guda biyu, Isa Ayagi da Auta MG Boy. To bara mu shiga wakar Auta MG Boy da farko domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin wayannan mawaka wanne ne fiye tsara wakar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta. Mun gode. Mun saba da ni da ke kar mu fara ke, so daɗi a zuciya ne zama da ke, lambun so ki zo mu je can mu share ke, kin yi mini a rayuwa tilas na yau fada. To masoya Auta MG Boy, kun ji da wakar Auta MG Boy ta kasance wadda kuka fi sani da matar aure na. To masoya Auta MG Boy, da fatan kun ji wakar Auta MG Boy kuma kun ji daɗin ta, da fatan kuma za ku ware mana wanne ne fiye tsara wakar soyayya tsakanin Isa Ayagi da Auta MG Boy. To yanzu za mu shiga wakar Isa Ayagi domin ku je yadda ita ma za ta kasance, kuma kada ka manta ka danna subscribe sannan ka like din wannan bidiyo sannan kai mana share din sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Isa Ayagi da masoya Auta MG Boy, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa. Bara mu shiga wakar Isa Ayagi domin ku jadda ta kasance ita ma. Inuwa zo fake kin zamo aljannar duniya, na sani kina so na haka kuma kin bani zuciya duka, ga mu nan a babbar zawiya. Masoya Isa Ayagi da masoya Auta MG Boy, kun ji da waƙoƙin wayannan mawaƙa guda biyu suka kasance, ta Auta MG Boy da ta Isa Ayagi. To dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Kai dai kada ka manta, kada ki manta ki danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari.